ai dai yana da mahaifiya kuma ya san sunanta, yana da mahaifi ya san sunansa, shi ya san sunan kansa, ya san sunan matansa, ya san sunan 'ya'yansa. To ya duba mana a Qur'ani ya gaya mana sunan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aina za a samu hadisi? Mazala ba yana da 'ya'ya ba, tunda Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dayna wa kana Allahu ghafurar rahima. To waɗannan matan na annabi a sunansu, shi ya yadda matar babansa tana da suna, matar tana da suna, amma matar annabi ba ta da suna. In kuma tana da suna a gaya mana a Qur'ani, a gaya mana. Ba zai iya faɗa ba. Shi isa bari na gaya ma wani abu, duk abinda ɗan bid'a zai kawo, kowane irin ɗan bid'a, to a ciki za ka kama shi, a wannan hujjata za ka kama shi. Wata rana wani ɗan shi ya zo ya ce mu tattauna, na ce na yadda mu tattauna. Ya ce za mu tattauna ne akan matan manzala sallallahu ba ahlul baiti ba ne. Ya ce na kari, na ce a'a, na ce ka gani nan ni daidai gwargwado ina almajirci a ƙur'ani, kuma ni abin da ƙur'ani ya gaya mun shine matarka kadai iyalinka ce. Shi sa Allah ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi nara qala li ahlihim kufu. Ka ganin matarsa ce ita kadai ake ce masa ahalinsa. Can da yace wa mar'atuhu qa'imatun fadhahikat fabashsharnaha bi ishaq wa min wara'i ishaq yaqub قالت يا ويلتى أألد وأنا أجوز وهذا بعلي شيخا. kaga da Allah ya faɗi wannan can gaba sai ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. To kaga annabi